كل ما سنة زاني كم لليك ونيجر تم بعد أشي وقول نرى راني بانيا هبلي نسكت شكوكو كم لليك تاي تولي نيجر وبنجي جي أدلا كاو مسوكي كاي ولا خول ولا كم كم to mutane wanda Allah ya sanya yana da wani abu waye ba do mutane sun shigo nan cikin Niger wanda daga wata kasa dai ga su kai nan su dai yan kasa ne Niger ta tauri ce ne suka fulli kike gari goma ne barki ke na gari goma Suleimanu wanka mutun ya hayi miliyan nawa kam wallahi hauli to lalle mu da kanmu mu ma mu bi su da hada mata eh haf mata da yawa ma to ikwa Allah chau kai ubangiji to Allah ya kawo mu sauki ba ɗan Niger bane ba ina ga ah chau hauli bare fule bane ba ga wata mota ce za ta dauko su tabarakallah dai za a ji wannan ko ai rufula ne da kisa bare fule bane ba an ga bakin habire ne daga wata bakin habire can kasa babu dadi ne yau nan ma ba su san ba da shege haraka sai nan mu ma ba jin dadi ba muke yi to amma ta so ku kawo taimakon ku buka abin da za a kam mani ko sai ka ci shi ba dole ba ji ana ga yin kiran radio yau kasa sake tun daga garin da suke yau ai taimaka a ba su wuri da abinci to sai zamana yana ta su can kasa su babu dadi ne yaki yaki a can kasa su yaki yaki haka nan ne babu wani tsoho nan duka uwayen an kashe sana su babu wani tsoho nan ya rani to chau wane miliyan guda wanka sai wajen miliyan goma ma ikon Allah kowa tana iya kasance mai ga haka cajin salula ne saboda a samu kira dan kabo a hudu cikin hadin yanayin da suke ka ji dai kaska kai ba ki ma ni muke gare ka wannan kamata a ce a kasu kiran mai kabo ki ta a sa mu shi na ga da ba duk abin da ke da kai wanda za a ba su taimako dan kabo